Hola, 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 hola. Ai wannan ba sani ba. Din safa a ce ba sai da komai ba. Wani kalan wahala ne wannan nake ciki. Aba ina bakin cikin kwata duk wannan iska da zai shigo ina kallon shi ne kawai ina dawowa. Kaka da mun kaka da mun. Life no easy as well. You see, say Tisa mama ba I said to come ba. Allah da kuma lokaci ne dan Allah yin fa samu ba mu ga ko ta samu ne gaskiya. Okay. Ba da ya doka da ya shi ka ba doka da shi wa ke doka da ya da ne. Dan jira ne bisa ka gane wannan yaron barawo ne wallahi wannan yaron barawo ne sai Allah ya ce yaro ya ce in komai an guwa shago ka bai tafi in kallai da nake harkoki ya saci kwalin jikin da mu wannan da kallon bala'i ne kai inda kai ka iya sata menene yasa ka gipsa ta wannan abun ba wai mace ce abin to shine na ga biski shine ya dauka da kai mata situation inda aka shiga ne a kasar nan ba da ni ma yaron na ga ba ta sai ne kuma kaga bai isa dauri ba ba wannan ba wannan ba wannan ba ka da ba wannan na gode